Shire gudasa, lissaran abincin gushiri ne na zaye-zaye zari gida, zai ne na Abincin da kuke da kawai shire abincin ne kanawa da kuke gani ya karo gila a haiku zai saurin kuma Sarkin su lalai ya fi su kai da kai dawisu gafin hannu ba ya kara hasken shamsu mai bayanta ba zino su ba ya san magudi idan ka zo mu ba samfa ba ma to zarci kanawa ku taho garinmu za ku ga karamci Idan mun ku to gane mu garkun yi butulci tun da daya ku zanko kanawa kuna da halarci idan kun zo kuni kadai yi muku limanci wa ku shigo garinmu don sa da zumunci inda kun sanzan sau nan ya gwada babu irin ina maza mata yara da manya zo ku sha nan ya gwada babu irin ko ina za mata yara da manya zo ku sha nan ya gwada babu irin ko ina za mata yara da manya zo ku sha Hanani Yogurt, quality is our pride.